ta abun nan in ba ta hankuri in ma haka ne yawwa to a mu je gidan mana kai da gidanka a ce kana jin tsoron gidanka kai za ka fara shiga sa'in nan bayan ka kashi ya ba ka haka kai da gidanka ka shiga muna ai kai ma rufa'i mama mai ɗakin taka ba ta nan ko kuma kake kake tsoron ka shigo gidanka to ai ba kasuwa gaba ɗaya kasuwa ba kasuwa gaba ɗaya kasuwa an rufe kasuwanni ba sa ci wallahi dawo cikin gidan wallahi yau ko akwai tashin hankali subhanallahi what